Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin sabon bidiyon mu na yau. Kamar yadda kuka sani, sunana Nura Ibrahim daga tashar DJ NAHTECH. Kamar yadda muka saba kawo muku abubuwa kala-kala a yanar gizo da wayar hannu. To yau ma mun kawo muku wata hanya da za ka yi downloading ɗin dukkanin bidiyon da ka gani a Facebook cikin sauƙi ka saka shi a wayarka. Kafin mu shiga cikin bidiyon, muna tunatar da kai in baka danna muna subscribe ba, ka danna muna subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, ka danna all, daga zarar mun sa bidiyo za ka samu bidiyon kai tsaye. Mun gode. Da farko za ka zo ka buɗe manhajanka na Facebook kamar yadda zan buɗe nawa yanzu. Yawa an ka buɗe kamar yadda kuke gani nan duk videos ne na Facebook. Yanzu a misali ina so in ɗauki wannan bidiyon. Gashi nan mutum da goro. To sai yanzu in copy link ɗin bidiyon kamar haka. Sai ka danna wannan ɗigo-ɗigon guda uku na alaman bidiyon. To in ya buɗe gashi nan zai kawo maka option kala-kala. Sai ka zo ƙasa gashi nan copy link. Sai ka yi copy link. To kamar yadda kuke gani link ɗin ya yi copy. To abinda za mu yi bayan link ɗin ya yi copy, sai ka dawo baya gaba ɗaya. Sai ka zo ka nemi browser da kake browsing da ita, kamar Opera ko Firefox. Ni dai gaskiya zan gwada da Google Chrome yanzu, ga ta nan kamar yadda kuke gani. Yawwa, to za mu jira ta buɗe. To kamar yanzu Google Chrome ya buɗe da kuke gani, yanzu misali bara mu zo new tab. Sai ka zo link ɗin da ka kwafa, link ɗin da ka kwafa, sai ka zo daidai nan gurin. Sai ka matse nan gurin zuwa sakan biyu, zai kawo ka kai paste. In ka matse bayan sakan biyu, sai ka zo kai danna nan kai paste. To kamar yadda kuke gani ga link ɗin nan na bidiyon ya zo nan gurin kai tsaye. Za ku ga gashi nan www.facebook.com. To in ka shiga, ka zo ka shiga. Wato ga link ɗin nan yanzu ya buɗe a cikin browser ta Google Chrome, ga bidiyon nan. Yana loading, zai buɗe yanzu. Dan ma network yana ɗan yin rawa. Wato gashi nan bidiyon ya gama sacin a nan gurin. To abinda za ka yi shine, kamar yadda kake gani nan gurin gashi nan mute an silent na bidiyon, ga ba wani alaman option da ya zo maka. To abinda za ka yi anan shine, sai ka zo daidai nan gurin sama za ka ga ya sa Facebook. Sai ka zo ka taɓa gurin. So ka ƙara zuwa ka taɓa nan gurin, gashi nan za ka ga alaman copy. Sai ka taɓa, gashi nan ya yi link copy. To sai ka ƙara zuwa still, sai ka ƙara matsa nan gurin. Gashi nan zai ka ga paste. Sai ka ƙara pasting ɗin link ɗin. To gashi nan kamar yadda kuke gani a nan ya kawo mana https gashi nan m.facebook.com. To daidai wajen m ɗin nan da kuke gani, sai ka zo ka taɓa ta. Daidai wajen m ɗin nan sai ka sa m basics. Gashi nan m ɗin amma mun ƙara basic.facebook.com. Sai ka zo ka ƙara danna go. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan ya yi loading ta nan gurin, ya ƙara refresh na bidiyon. Sai ka zo gashi nan alaman bidiyon, fitattun bidiyo da aka tanadar maka. Sai ka zo ka taɓa shi bidiyon. Mutane da dama suna tambaya na waɗansu yayi a nan gurin. To abinda za ka yi, gashi nan ga ba wannan alamar ɗigo-ɗigon guda uku, amma yanzu ga ɗigo-ɗigon nan guda uku kamar yadda kuke gani ya fito mana. To abinda za ka yi, sai ka taɓa ɗigo-ɗigon guda uku. Gashi nan zai rubuta maka download. To da ya rubuta ma download, sai ka taɓa. Gashi nan yana downloading file. To daga nan ka zo sama za ka ga yana processing na downloading a sama, har ma ya gama yi maka downloading. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To wannan hanyar ce za ka bi ka ɗauko duk Facebook ɗin da duk bidiyon da kake so ka ɗauko a Facebook, za ka ɗauko shi cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Kowane irin bidiyo ne, inda a Facebook ne. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like, sannan muna roƙonka da ka danna mana subscribe in baka danna ba, saboda daga zarar mun sa bidiyo za ka samu bidiyon kai tsaye. Mun gode.